investigating ba. A mutum 800 suna Abuja, jaridar This Day sun ce mutum 8 ne kadai musulmai, mutum 100 ba musulmai bane. Kuma ku hukunta su mana, a yanke musu hukunci a kashe su mana, a kamo sauran. What are we looking for? Me muke nema ne? Tunda kun kama su sau nawa ana kama ana sake su. Sau nawa da haka kuke so shine za a zauna lafiya? An kashe musulmai a Kafancan, an kashe musulmai a Tafawa Balewa, an kashe musulmai a Lagos, an kashe musulmai a Bamban, an kashe musulmai a zangon Katab. Duk wannan an yi. Muna nan muna shiru ba ka da abu ɗaya da muka fara yin da hankali, kuma ku ce a zauna lafiya, ku yi abun da ya dace mana. Good luck, an baka acting president. You should know that Allah will question you on the day of judgment about your leadership. All these things are happening under your leadership currently. Muslims are looking at you to see what you are going to do. Wallahi, we are looking at you. We give you time to see what you are going to do. We will not allow this to continue like this. If you want to show to us that you are ready to do justice, don't only waste your time tackling the crisis of Niger Delta. This one that is happening in Plateau State is more important. This is what is most important. Don't waste your time. We give you this benefit of doubt. You are the leader now. You should know that Allah will question you on the day of judgment about this responsibility. And we disagree with the nature of your committee, but let the committee continue working. But you must establish another judicial commission of inquiry, and the culprits must be punished accordingly. They must be punished. Allah ya bada shugabanci gare ku, dole ku tashi ku yi abin da ya dace, ba za a riga kashe mutane kamar dabbobi ba. What are we looking for? Menene rayuwar nan ne? Duk garuruwan da muke zaune garuruwan musulmai ne. Garin Bauchi, Yakubun Bauchi ya zo ya kafa tutar Bubayere, tutar Usman Dan Fodiyo ne, Allah ya ji kansa. Garin Gombe Bubayere ya kafa tutar Usman Dan Fodiyo ne. Garin Adamawa musulmi ya kafa tuta ce ta Dan Fodiyo. Ga Misaunan tutar Dan Fodiyo ne, Jama'a da tutar Dan Fodiyo ne. Sannan ga sunan duk tutotinsa ne. An hana wani mutum zama a cikin su. Hatta garuruwan da ɗaliban Dan Fodiyo Allah jikan su kafa, an bar kiristoci suna zaune, babu wanda ya tsangwame su. Har shugabanci suna iya yi a garuruwan. Idan ka je civil service menene ba a basu? Menene ba a basu? Amma mu ga ƴan uwanmu a garuruwan da musulunci ya kafa takaddar shaida kawai na indijin an hada su. Me yasa ba za a investigating waɗannan ababen ba? Me muke nema ne a rayuwa? Me muke bukata a rayuwa? A haka ake so a ci gaba kawai a ce a yi hakuri? Shin ku kun yi abin da ya dace a hakura? Kun yi adalcin da ya dace a hakura? Kuna ta mai da yaranmu suna zama marayu? Kuna ta mai da yaranmu suna zama marayu? Tun da aka fara wannan rikici, tun daga lokacin Dariya zuwa lokacin Jonajan yanzu, babu musulmin da ya sai ya gaya maka adadin marayun da aka mayar mana da 'ya'ya. Ka kashe mutum ɗaya, ka bar matansa guda 3, ka bar 'ya'yansa guda 20 da 'yan kai. Ka kashe wani matansa 2, 'ya'yansa 14, ka kashe wani matarsa 1, 'ya'yansa guda 5, duk waɗannan sun zama marayu a cikin al'umma. Kuma ga hukumar, hatta a ƙasar nan babu federal ministry na kula da marayu, amma kuna da ministry na wasanni, kuna da ministry na shedanci, amma me yasa ba za ku yi ministirin kula da marayu ba? A jihohinmu akwai ministirin wasanni, akwai ministirin komai da komai, amma babu ministry na kula da marayu. Me ake yi kenan? A haka kuna musu gata ne? Shin kuna zaton irin abin da kuke cewa ana yi ta'addanci a kasashen duniya ake a Palestine? Yau ka kashe uban mutum, ne nawa kai arrestin yanzu? Sun ba da labarin sun kama mutum 108, sun yi kaɗan, ba a yi investigating ba. A mutum 108 suna Abuja, jaridar This Day sun ce mutum 8 ne kadai musulmai, mutum 100 ba musulmai bane. Kuma ku hukunta su mana, a yanke musu hukunci a kashe su mana, a kamo sauran. What are we looking for? Me muke nema ne? Tunda kun kama su sau nawa ana kama ana sake su. Sau nawa da haka kuke so shine za a zauna lafiya? An kashe musulmai a Kafancan, an kashe musulmai a Tafawa Balewa. Abu na biyar, a raba tsakanin siyasa da da'awa. Ɗan siyasa daban, malamin addini daban. Idan malamin addini yana son ya sa baki a siyasa, ya cire hular addini. Ya cire hular addini, ya koma honorable, ya yi magana cikin siyasa. Amma idan ba haka ba, to mimbarinsa haƙƙin Allah ne, mimbarinsa wakilcin Allah da manzan Allah yake yi, kar ya yaudari al'umma. Kuma zan gaya muku yan uwa, duk mutumin da ya ƙara zuwa zai tallata muku wani, to ku ba shi sharadi.
ya ɗauki alƙur'ani ya rantse ba a bashi ko kobo a duhu ba. Ya ɗauki alƙur'ani ya rantse ba kwangila ya karɓo ba. Ya rantse da Allah da ya halicce shi ba wanda ya biya shi wannan abin da yake yi. Idan zai iya wannan rantse. Zan ƙage ku duk garin da kuka je kuke ina gaida jama'a musulmin garin musamman yan tijjaniya kuma yan tijjaniya gayyata su jefa wa ƙaura ƙuri'a duk lokacin da ya tsaya nemi ƙuri'a. a jefa muku ainihin mutumin siyasa ba abin da zai wa mutum a lahira sai dai a duniya abin da ƙaura ya yi mini a duniya ban ga wanda zai iya yi mini ba wai sai na faɗa ba saboda haka ainihin shi ɗan siyasa amfani zai amfane ka a duniya ba zai ji lahira ya amfane ka ba kullum ina faɗa abin da ake kiransa siyasa mutane ne suna neman wani abu sai abin ya gagare su samu sun ba da kuɗi bai yiwu ba sun yi gayya bai yiwu ba aka ce sai yaya aka ce in ba gwamnati ba abin da zai iya kawo wannan abu da ke nema